shiga wani yanayi kuma wani abu ya faru kuma abin da aka sa a yi haka dai shi babu shi, saboda muhimmancin aure ne aka ce a yi abin da ba a ma halatta ba aka halatta a yi ba. Shehu Halilu ya ce wa halalla kuma hata nazarul farji ba, in ka zo aure ya halatta. To yanzu ka ba wa yaro wannan daman me kake nufi? Abin sai a shiga wani wadi, an gani ya ga fuskata ya ga tafin hannunta ya taba, ya dan tsaya can gefe ta buɗe farjin ya leƙa ya gani wannan zai yi. Amma malam Allah ji kan malam ya ce to sai bayan an ɗaura aure. Malam ne ya ce halala ma hatta nazarul farji ya ce a ba da lagadi. Walla aure ma'ana sun tafi gidansu can kuma su je can su abin da za su yi halarta. Amma gundarin nassin yana nufin wajen neman aure ne, don kar a yi je ka dawo ko a yi ƙirga aure. Ne mun je kauli za a ji ana na fahimci da yawa to duk abin da ake waye ba a san a shiga a fito.